matsalolin da suka yi wa kannywood tarnaki. Na yi sauri ba za ku a ce da ni rabo ba, murmushi ko ba za ya rabe da dariya ba, mai farin jini. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, like, comment and share. Mun gode. Farin jini ban zama mai bakin jini ba. Matsalolin da suka yi wa kannywood tarnaki. A cikin 'yan kwanakin nan ne ƙungiyar shirya fina-finai ta kannywood ta samu kanta cikin ƙalubale iri daban-daban. Mamaki nake, magiya nake, in ki fito juwa nake. Gani na dake, sai kallon ka nake, murmushi nake, don burge na kake, wata rawa kake, ban sha'awa take, kwaikwayo nake in nai sai na ɗan dake. Rangaji na ba zan yi na burge wanda. Sau da dama idan aka tushe nan sai can ya ɓalle, haka dai masana'antar ke ta gogurawa. Manyan matsalolin da suke da baibayar wannan kungiya sun hada da matsalolin siyasa da na shugabanci tsakanin 'yan kungiya da rashin haɗin kai. Amma babban matsalar da ake gani ta yi ƙaurin suna a shekarun nan ita ce yadda wasu 'yan fim ɗin ke yin takun sama ko kuma zaman doya da manja tsakanin su da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Wahidu ganugun kama jidu, sarki alwadudu, na gode da kamun baiwar kadan Muhammadu. Rabbi salli salatan da kayar al'anami, sayyidul umma wanda ya zama to imami. Ahlan wa sahlan alaika ya karimi, wanda san shi bai bar ni na yau bakin jini ba. Su sharhi dai na ganin idan irin waɗannan matsalolin suka ci gaba za su iya yin illa ga hanyoyi da dubban mutane ke amfana da su wajen samun abubuwan biyan bukata. Daga kanki na gama, ban kuma ran gama, yanzu ko da an jima, na yi miki munazzama, tsari da lalama, zance da hikima, kimin kwaɗan rama, in sha da 'yar zama. A nasa ɓangaren Isaac Sidi Ishaq, wanda tsohon hannu ne a harkar fina-finan Hausa, ya bayyana wa BBC cewa ɗaya daga cikin babban matsalar ita ce 'yan kannywood sun jahilci ita kanta hukumar tace fina-finai, wadda a yanzu Ismail na Abakalla yake jagoranta. Zuciya ba zan buɗe wani kai shigo ba, ko kaɗan ba zan so na ga kayi ya fushi ba. Ya bayyana haka ne a cikin shirin ra'ayi riga na BBC, inda ya ce hanya ɗaya da za a fahimci wannan hukuma ita ce shirya taruka na wayar da kan al'umma kan dokokin hukumar. Ina kuke ku fito ku rirrike, sahu ku tsallake, kada kwarjini kake, da ƙarfin jiki nake, maka bai kan yabo don kasan da kai nake. Ce wasu da suke cikin masana'antar sun ɗauka aikin hukumar kawai shine tace fim, sai dai a nasa ɓangaren Ismail Abakalla, wanda shine shugaban hukumar, ya bayyana cewa ko a shekarar 2018 sai da hukumar ta shirya taron horaswa na musamman domin sanin ainihin mecece hukumar tace fina-finai. Sai dai duk a cikin shirin ra'ayi riga, tauraruwa a kannywood Rahma Sadau ta bayyana cewa ita bata taɓa jin an yi wani taron wayar da kai ba kan hukumar tace fina-finan. Bayyana cewa ba a taɓa gayyatar ta irin wannan wayar da kan ba, kuma bata taɓa jin an yi ba. A wani ɓangaren kuma, wata daga cikin matsalar da ake ganin ta haifarwa kannywood ɗin rashin jituwa ita ce siyasa, da wasu daga cikin 'yan masana'antar suka tsunduma,
inda da yawa daga cikin 'yan kannywood ɗin suka fito ƙarara suka nuna matsayarsu a siyasance, musamman a zaben da aka gudanar na 2019. Wasu suna ganin waɗannan matsaloli na siyasa su ne suka haifi wasu matsaloli sabbi na daban waɗanda ke ci gaba da ciwa kannywood ɗin tuwo a ƙwarya. Ba abu bane a ɓoye cewar wasu 'yan fim na bayan jam'iyyar adawa ta PDP, wasu kuma na bayan jam'iyya mai mulki ta APC, domin kuwa an ga yadda wasu daga cikin 'yan fim ɗin suka ringa fitowa domin kwarzanta gwanayensu, musamman a shafukan sada zumunta a lokacin yaƙin neman zaɓe. Shi kanshi Salisu Muhammad Ofisa, wanda shi ne mataimakin sakataren shugaban ƙungiyar MOFAN na ƙasa, ya shaida a cikin shirin Ra'ayi Riga cewa siyasa ta shiga cikin wannan masana'anta, sai dai roƙon Allah kawai. A nashi ɓangaren shi kuma, Ibrahim Sheme, wanda shi ne mai sharhi akan fina-finan Hausa, ya bayyana cewa siyasa na ɗaya daga cikin abubuwan da ke rarraba kayukan 'yan fim. Ya bayar da misali da harkar waƙa, inda ya ce idan aka samu wani mutum ya yi waƙa ya soki wani mutum wanda ke mulki a Kano, wannan za a yi farautarsa duk inda yake a kamo shi, amma idan wani wanda yake da ra'ayin gwamnatin Kano ya yi waƙa ya zagi mutane, da wuya a kama shi. Sai dai afakallahu ya musanta irin waɗannan zarge-zarge da Ibrahim Sheme ya mai. Sai dai a nata ɓangaren Rahama Sadau ta bayar da shawara kan cewa bai kamata a ce an fito har rediyo ba ana tattauna matsalar kannywood. Ya kamata a zauna ne zaman sulhu, domin gaba ɗayansu 'yan gida ɗaya ne, domin su tattauna matsalolinsu. Sai dai kuma a nan ɓangaren muna taya su da addu'ar Allah ya gyara. Muna roƙon ku da kada ku manta ku danna alamar subscribe domin samun irin waɗannan labaran da zaran mun ɗora. Mun gode.